an tambaye shi magana an ce a shekarar Allah 100 sati nawa ne zai wuce na ce sati 5,000 ne da 142 da kwana 6 rana 30,000 ce da 6 za ta faɗa yamma wata 200,000 ne zai mutu na san wata 20 ne sallah farilla 180 ce awa 860 ce da 4 a shekara 100 mantuttuka miliyar 50 da miliyar 1 da 800 da 40,000 a shekara 100 mantuttuka haka suke a rana ɗaya minti 440 ne a shekara ɗaya minti 500 da 18,400 so gwandi na awa ɗaya 3,600 ne na kwana ɗaya ko 80,000 ne da 6,400 na shekara miliyar 30 ne da 1 da 100,000 da 4,000 na kwana 10 860 da 4,000 ne na shekara 100 biliyan 3 da miliyan 110 da 400 na shekara 400 an dai sakan ne sakon wannan kiftawar agogo ya zama biliyan 12 da miliyan 400 da miliyan 41 da 600 haka yake cikin shekara 400 an dai so gwandi ne a cikin shekara 100 akwai farillar sallah 180 akwai awa 864 a shekara 50 akwai kwana 18,000 akwai wata 600 akwai nasan wata 20 akwai farillar sallah 90,000 akwai sati 2,571 da kwana 3 akwai awa 400 da 30,200 akwai sakon biliyan 3 da miliyan 110 da 400 a shekara 100 a shekara